wannan da kyau ko wa ta'atuhu fi ma amara, duk abin da annabi ya ce yi wajibinka ne kai. ina mamakin mutane yanzu sai a ce wai annabi ya ce, sai mutum ya ce wai ai sunna ne. A to dama me kake yi? kana zaman duniyan nan yin menene ka zo yi? ba sunnan ya kawo ka ba? to kuma kana cewa wai ai sunna ne. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ga mutum har mutum amma bai san amfanin zuwan shi duniya ba. ana ce ma ga hadisi daga annabi ya tabbata, wai kana cewa wai ai sunna ne, ko a gaya maka darajar shi mustahabi ne, ko ma menene dai manzon Allah ya yi. an tambaye Abdullahi dan Umar, abin nan da kuke karantar da mu ku ce annabi ya ce annabi ya yi, wai sunna ne ko wajibi ne ko kaza ne? ce kai annabi ya yi, mu ma mun yi. mun gano wannan da kyau ko? yi wa annabi biyayya kan duk abin da annabi ya yi umarni, wajtinabi ma naha anhu wa zajara, kuma duk abin da annabi ya ce kul to ka nisanci wannan al'amarin. wannan yana daga cikin haƙoƙin manzan Allah a kanka. manzan Allah mai gaskiya ne, abin a gazgata shi dole.